mata masu neman mata 'yan uwansu, an ce yawanci mutane suna tambaya wai menene yake sa mace ta fara lesbian, menene yake sa mace ta fara lesbian. Shi lesbian din nan fa wani lokaci sawa kai ne, ni yanda na ɗauke shi kenan, gaskiya sawa kai ne. Saboda menene, a ce kina mace kina neman mace yar uwanki, ai sai abin da Allah ya yi, abu ne bai dace ba. Shi Allah da ya halice mu yi mu jinsi biyu, akwai mata akwai maza, sannan kuma ya ƙara sawa cewa namiji zai auri mace, amma kuma sai a samu mace na neman mace yar uwarta. Do yanzu gema is a very simple thing, har wasu suna nunawa. Zaka hau social media kaga 'yan daudin nan, they are seriously doing this. Shi kenan kawai da an samu mutum ɗaya converting kanshi to a woman, sai mutane su ci gaba da yin wannan. Kana zan kaɗai da saurayi, na rantse akwai wani gayi da na haɗu da shi, gayi nan ba dai kyau ba, amma geni ka zo ka ga yadda yana toasty yana toasty guy. Tafiya nake amma wallahi tsayawa ne in ga drama. Ikon Allah, a ce mace tana neman wata mace, namiji yana neman namiji dan uwan shi. Shi yasa fa bana ganin laifin wasu mazan. Zaka ga namiji zai yi aure, zai hana matar shi kawo kawaye, ya san me yake yi, ya san me yake gudu, ya san me yake gudu. Daga aure yau Aisha ta zo, gobe Zainab ta zo, gata wacce ta zo, baka san me suke zuwa yi ba. It's a very shameful thing. An taɓa yin drama nan a gabana, gaban idona. Daga mijin ya tafi kasuwa, bai ma shirin dawo ba, he only come to pick something and he caught her and her friend doing lesbian a ɗakin shi, kan gadon shi. Wai matan da ya auro har suna da 'ya'ya biyu, ashe ma ta daɗe ma tana yi. Ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne mai kyau ba. Kowa yana da zunubin shi. Ba wanda dai idan ɗan adam ne zai ce shi kwata-kwata shi ba mai zunubi ba ne, ƙarya ne. Magana da zai fito a bakinka wani lokaci ma zai sa ka yi zunubi. Kallo ma, wani kallon in kama mutum zunubi ne. Balantana a ce har kina maɗigo, kai kuma kana neman namiji ɗan uwanka. Me riban ne? Me daɗin abu? Kun ga yawan ƙawaye yana sa mace ta fara lesbian. Anyhow ƙawaye, yau ta ɗauko wannan daga nan, gobe ta ɗauko wannan daga nan, jibi ta ɗauko wannan daga, dole wata rana za a iya samun wadda take yin lesbian ɗin a cikinsu. Daga nan ta initiating ɗin tafa. Sannan an yi maganan boarding school, which honestly, to be honest with you, those mutanen da yawanci zan ji ƙananan yara ana case a kansu, ko a area da nake zama, ko a inda nake zuwa, inda nake fita, yawanci zaka ga students ne. Boarding school na ɓata 'ya'ya mata. Ba a ce ka kai yaronka makaranta ba, but you need to be extra careful. Be watching what your daughter is doing. Ka dinga duba ki sa ma yarki ido. That's the plain truth. Because wasu ko dukansu zaka kashe su, they will never let you know that suna yi. Amma iyaye, idan an ce kai uba ne ko kai ke uwa ce, kin riga kin haifa, gaskiya you need to be extra careful, because this lesbianism yanzu ya zama kaman ba komai bane, because even the government are not doing anything about it, which is by right haramun ne. Ba religion ɗin da ya yadda a yi lesbianism. Daga Christianity har Islamic, ba wanda ya yadda cewa a yi lesbianism. Namiji dai zai auri mace, kuma su zauna, su yi ciki, su haifu, su hayayyafa. We understand with this, but about lesbianism, watakila wata ran za mu je auren namiji da namiji a Najeriya ma, in dai wannan ƙasa tamu. A dinga dubawa, iyaye ku sa ma 'ya'yanku ido sosai. Ba a ce kar ku kai yaranku boarding ba, but the kind friend da sun surrounding nasu matters a lot. To be honest with people, it matters a lot. Yawan abokai, especially mace, can lead to that. Daga
kankanin abu ake farawa, ake kankani ko kankanin abu ake farawa, dan ƙararramin abu daga ƙawa yau ta taɓa yarki sun yi kaman wasa, gobe a ruwana. Allah Ubangiji ya sa mu dace.